Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan misalai na idgami wanda ba a yi magunna, ko kuma mu ce idgami bi ghairi gunna au idgami kamil, inda muka ba da misalan shi a wurin haruffan shi guda biyu, allamu warra, a wurin nuna sakina da tanwini. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu yi magana akan hukunci na uku daga cikin hukunce-hukuncen nuna sakina da tanwini, kamar da za mu gani rubuce a allo. Hukunci na uku daga cikin hukunce-hukuncen nuna sakina da tanwini shine al-iqlab. Insha Allah ta'ala yau za mu ga ma'anar iqlabi a lugance da kuma bayanin malamai, sannan kuma mu ga haruffan shi ko guda nawa ne. Al-iqlabu lughatan, abinda ake nufi da iqlabi ga lugar larabci, ma'ana in balarabi ya ce al-iqlab me yake nufi? Fa huwa tahwilu shay'i an wajhihi, shine a juyar da abu daga huskarsa. Misali, idan wannan maka tana haka sai na juya ta ni mata haka, kun ga ai original position ɗinta yana mi kwance, amma yanzu na juya ta na mai sayar da ita a tsaye. To wannan da sauran misalai, saboda karancin lokaci, idan balarabi ya ce iqlabi yana nuhin haka kenan, a juyar da abu daga asalin shi a mai sayar da shi wani yanayi. Wasilahan, amma ga bayanin malamai, su kuma malamai me suka ce ma'anar iqlabi? Huwa qalbun nuni sakinati aw tanwini, shine a juyar da nunu sakina ko tanwini. Miman, a maisar da su wata mimun wadda za mu gane ta a rubuce idan mun zo wurin misalan iqlabi. Mukhaffafatan fi lafzi, wadda a lafzance za mu ga tana ɓoye, saboda in mun ka faɗi abu a lafzance ko a karance ai sai dai mu ji shi amma ba mu gani ne. La fil khatti, ma'ana ba a rubuce ba. Abinda aka so a nuna mana nan kenan, gabaki ita wannan mimun ba a ganinta. La fil khatti, amma ba a rubuce ba, ma'ana a rubuce ana ganinta in an rubuta ita wannan mimun ga allo ko ga littafi ko menene za a gane ta. Ma'a baqa'il gunnati fihi ma, ma'ana tare da wanzuwar gunna a cikinsu. Cikin mi? Ita wannan nunu sakina ko kuma tanwini waɗanda an ka juya an ka misar da su wannan mimun za a yi gunna, ma'ana abinda ake so a nuna mana anan shine iqlabi ana yi mai gunna. Walahu harfun wahidun, al-iqlab yana da harafi guda ɗaya tak, wa huwa al-ba, shine ba'un. Kun ga mun sani cewa izhari yana da haruffa guda shidda, idgami yana da haruffa guda shidda, shi kuma iqlabi yana da harafi guda ɗaya. Wannan shine ma'ana ta iqlabi a harshen larabci kuma da bayanin malamai. Abinda nake so mu fahimta anan shine iqlabi shine juyar da nunu sakina ko tanwini, amma in muka ce a larabci, balarabi yana nufin juyar da wani abu daga huskar shi a mai sai shi wata huska. Bayanin malamai shine juyar da nunu sakina ko tanwini a maisar da su wata mimun wadda za ta ɓoyu, ma'ana ɓoyayya a lafzance. La fil khatti, ma'ana a rubuce za a ga wannan mimun ɗin tare da yi mai gunna, ma'ana iqlabi ana mai gunna. Walahu harfun wahidun, iqlabi yana da harafi guda ɗaya, wa huwa al-ba'u, shine ba'un.
insha Allah nan zamu dakanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.